ويني ني ويسا ما إلا زيت شوية نعصونا يتي هي أنا سنكي abokina alquran wani ya tabbata na yau kai ina ga wani ne ce ya san indo shine ya bi shi abokansa ya fasa mai kace komai zai iya faruwa ni fa ka san ina da kallon kalle bara in ji in kallo wani za a fita gurin nan in ji an ga me zai faru me ya kai ka dan na san ya fasa wani kallo me ya kai ka san tabbata na a me ya kai ka ka bani in ji in yi kallo bani ya ga babu ruwanka abinda babu ruwanka dadin kallo gare shi bakin ka kanan kafar ka me ya kai ka ka zauna kana zaune zaka ga an wuce da mutun kansa na jini fa abin da ya dame ka yawa ba abin da ya dame ka ka kyale shi amma fa ka san tunda ina tunda Allah ya taimake ka kai badawa bai tunda Allah ya taimake ka bai harbe ka ba shikenan ba ni yanzu ma tsoron ka ji zai dawo to kai da kace kana son kallo ka bari ya zo ka gani amma ba ka bi shi ba ina tunda yana mu mai nan ga baki ɗayan ku ai kun san dokata duk wanda ya ƙara cewa yana son be bi na indo na rantsewa abin da zan masa sai ya ninka haka gobe ma sa bandan ƙodan siyo don ba ni ne fa na harbe shi ba kun ga shi can
Sannu kaga malam Musa ba karar kawo ma baka sai jina kawo ma ka dubi abin da dan kai mu ya harbe ni da dan koro na bi shi a fada gidan su indo su ci gaba da harbi na sai ka ce wani to wallahi ba zan hakura ba ina so san ma duk abin da ya samu da kanka kar kai zargin kuwa kar kai zarge ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan Allah dan annabi ka yi hakuri kaga wallahi ba zan hakura ba abin da za ka ga mu kaga abin da nake so zaman tare zaka duba wallahi sai na rama abin nan da aka yi mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani wace irin rayuwa ce ka haifi da baka haifi halinsa ba yaro ya zama dan kuka mai jawo uwarsa jifa kai Allah ka san halin da nake ciki da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai wannan wani irin yaro ne dan Allah kai anya ko wannan yaro dan mutun ne ba dan aljan ba yaro ya bu ya zama abin da ya zama ni na rasa wani irin laifi muka Allah ya hada mu da wannan masifa wannan ai masifa ce ya akai ma uwar yaron nan tazo har ta haife mana shi a wannan kauye tazo ta ya adabe mu wannan ai babban annoba ce iya shi kade ma wata katuwar annoba ce wacce za ta iya addabar wani yankin gaba daya wallahi kai da Allah tashi da Allah kai sauri ka je ka kira mun baban chakundin da Allah da Allah ma dai sauri yi da jiki bishi bishi da Allah kai ma in ya ki ma ku dauko shaka an gama da Allah ya sauri wannan wace riyar masifa ce an haifa mana addababbe mun an ce ni a ci wallahi ta ya da mutane da baki daya addabu mutane so wannan irin yaro ne wannan wallahi tallahi assalamu alaikum amin alaikum sir gari ne ki ran ga gade lafiya ina fa lafiya me gari ne yake neman ka yanzu nan me ya faru muka je kaji danka shakundum eh ya samu samari ya riga rigaje su da dutse inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai ka ce da wuka yi sassare su amma dai ba wanda ya mutu ko to wai san me baya za ta haifar sai in mun je kaji bismillah kai inna lillahi raji'un baki ɗaya mutun ya addabi mutane taro kamar shi kadai a gari ya addabi mutane ina ji na kungona da nan samu wannan dai sai je ilu ko ne dalla masa akai sai ya fada gona kana dinga wai dai bayan dai ina fasa musu kai gaskiya ka burge ni ba gobe a ƙara tura na so da an ga masa ko inda zan so kafa gure nan bayan kai ne ba a ga masa cewa ni matar shakundin bane ba da kawai nan ba ai hon ho ya ho ya ma fa ba ai duk kauyen nan la duk garin nan su wanda yace yana son ki ko wannan shine hukuncin sa jan danku Allah ya kara mai gari lafiya Allah ya kara ma tsawon kwana
kara maka lafiya. Malam Inusa. Allah ya taimake ka. Da fatan dai ka ji me yake wa kana me ke gudana a wannan lamari namu da isa abin da yasa na kira ka. To ranka ya dade sun fada mun wani kuma ba su fada mun ba. To mun yi waya da likita Dalha. To cewa wannan yaron naka fasa wa wannan yara kai da yayi. Sai an musu gyara kuma miliyan 10,000 za su ci. Ranka ya dade. Wallahi, wallahi. Ko Afi ko kwabbai goma ba ni da su yanzu ma zan fita nema ne. Baka da kosisi kake so ka ce mu? To suna ina ranka. In baka da kosisi amma ai kana da mai janyo fituna ko? Ranka ya dade wallahi yaran nan ni kaina ban san ya yake. Tarbiya iya tarbiya na bashi. Tabanda. Ai kai kayan jikin naka ne ma gaba daya ya duka ne ga hular gaba daya ko in aka hada su ba wani kudin kirki za su. Wannan gaskiya ne wallahi. Ba wani kudin kirki anan a tare da kai. Da haka ina Bafade. Dalla ja nagode Allah da kuka taho da ke kenan. Allah ya je ka dauke kenan da Allah. An gama. Ka je ka kaiwa dan haru mai faci. An gama. Da Allah a bashi ko mutala 20 ya bayar. An gama ya Allah. An gama. A karba. An gama. A biya ta wajen Dr. Dalha a je a gyara yaran nan shona. An gama. Allah ya taimake ka. Yawa. Ko kuma abin da nake so da ku. Abin da nake so da ku da Allah ku tashi ku bishi. Ku tashi ku bishi daga can da Allah ku biya a gyara muku. Ka biya da su ta wajen Dr. Dalha din da Allah. Godiya suke yi Allah bai. Allah ya taimake ka. Godiya suke yi Allah bai. Kuce Allah ya taimake ka ranka ya dade eh wallahi kaga kekenan eh wallahi da shi nake zuwa gona da shi nake fita dan neman abin da zan ci da shi yake adabam da shi yake takura mana yake abun nan din ranka ya dade ka taimake ni dan Allah yadda Allah ya taimake ka dan sai da Allah ina cikin wani hali in aka dauke kekenan kekenan shi kane na mallaka a duniya yo Allah na ya ilahi ya salam Malam Inusa ka iya magiya he kace abin nan maroki yadda ka san makadi haka kake da baki wallahi haba Malam Inusa sai an kira ka he ka zauna ka taba mutum baki dan kai dade ha shiga uku fa ni na me to ba kaman ba ni na sashi ya je ba ba kai bane bani bani wai wai haife shi Allah ya ce wai uban sa ni ne shi ne Allah shi ne Allah kana gani ubangiji Allah kana gani ya Allah ubangiji wannan masifa yaran nan yaro yana ta ja mun masifa Allah ne kuma me ne dan Allah Allah dan Allah yanzu mallam me garin ne zai ci a dauki keken ka a je a siyar to ba dole ba yara suna ta zubar da jini ni kuma gashi ba kudi gare ni ba in ga gona da nake samu dan tafi a kansa yanzu sai a ringa dukan sayyada ta ko in ga tafiya a kafa malam ba yadda za a yi to ya za a yi kai ƴaƴan nan Allah shirya mana su Allah shirya mana kuma wallahi ba dan ba dan ba ni dai da na roki ubangiji ya dauki yara a'udhu billahi ai Malam me yasa kake irin wannan magana? Yara ma an ce Allah ya shirya, ya Allah ya baranta da an ce Allah wadan. Sai addu'a ƴaƴan nan duk addu'a za a kai musu. Sai addu'a malam. To wai ni abin ma da nake so in yi. Zuciyata muke ta tattauna da ita. Anya yaran nan ba wani abu a ƙasa kuwa. Me kace? Nace anya yaran nan ba wani abu a ƙasa. Kai malam dakata. Ka san abin da yake fita daga bakinka wani irin magana ne to me kake nufi a wannan nufi a asibiti a malam a abin nan ne aka yi mana canji kake yayin billahi lazi kakka sa rai na ya bashi ina tausaya maka amma baka kakka kare min wannan magana bara in da tashi kakka zauna kai kai tantance ne in kekenka idan na ba na sani tunda ai a asibiti akan yi haka kin san dofa yake so fa Al-Qur'ani duk duniya in ba ya kundin ba dai ai abin da za a yi sabida wallahi zan iya yi wa idan nan dokan ya Al-Qur'ani a kin san fa yake fa ni ki dai cire kanki da maganar sha kundin ki ya hakuri da shi ma ki daina ma wani magana kina san shi ba zai so ki ba kin ga ki daina faɗa mun haka ni fa ko Al-Qur'ani babu mai raba ni da ya kundin wa ana indoce matsala ko
kowace ta ita alqur'ani yihi nake so kawai ni dai abin da zan yi ki taimaka min mu je in sanar da hi to yanzu abin da zaki ki ci kwalliya inda in ya ganki zai gigice shine yanzu kika burge ni duk duniya wanda zai ce in bai hakundin alqur'ani in mai lahani na masifa amma kin san ne wannan budurwar tashi kenta mu je ni mata dukan tsiya mu ce mata ta rabu da shi to he kike ganin zamu je wallahi mu je ni dai inda a kan hakundin ne ko ba abin da zan bayyana kin san in bai mi mata duka ta rabu da shi ba fa ba lalle ya soki ba duka zamu mata mu je ba ita ba shi yanzu kika bani hawara yanzu kika bani hawara haka zamu yawa amma akan yakundin wallahi tallahi ba abinda ba zan wa'indo take ko tallahi ko wace ce ba yanzu kika ban yawara albidin bikin kike ce kan gaba wallahi kuwa mu sha biki zo mu tahi so gina ah kai shege Wada ma kai ne ka sa hular kwano haka? Kai ba a mashin ba kai ba a kafan ma sai ka sa hular kwano? Ai dole sai mun yi amfani da hular kwano a garin sai gidan tsidan nan yaron nan shakunkun. Mutum gaba daya boye garin nan kana cikin tafiya har ga jijifa rizif rizif a kanka. To wallahi shawara da zan ba kai ma ka nemi wannan hular saboda za ta yi mu amfani ka ji an ce riga ka fi abu magani. Da Allah can ko takunkuyi ba mu saba lokacin corona mai gari ya yayi mu sa takunkuyi ba mu saba sai yanzu. To ni da shawarar da zan baka ne ma kai amfani da ni bari ga in mai da ta bari ga gani shawarar zan baka in baka ba wallahi zaka ja kan ga masifa a garin nan Allah wa ya sa to shikenan ka ga tafiya ta mani in ko ba shakulin din na fashege ne dan bana manta shekaran jiya baban mu ta tura ni siyo kakan mu Fadol mai gidan mandiri san da ya fasa mata kai ay yaraye alaji dugo baba na da kadan kadan Kalama indu, kalama indu. Kala ilu. Abi akalau ya kita. Abi akalau. Kalama indu, kalama indu. Ya garing. Abi akalau. Kala ilu ya kata. Nau? Kala aku nak kata. Ah, wallah. Nara ente Allah baca dari ina sen. Kira mana masih di kasih kundi masih dengan kira mana Allah kira mana masih. Wallah, jauh pun ni nara tu kata kala aku nak. Kata kala aku nak. Ni tak kata kala aku nak. Ni ko. Ba ce ne na zan ji ba. Tikuka ilu baban ja ka kuma idan ba yau sai na ka sheshi ba ka dawo ka dawo ka ya ni ba wannan bane ba ma damuwa ta me ne kuma ni mangoro ma nake so ma goro me sauki mu je gonar ko uban huwaye na tsun komiki ku zo mu je indona banka ina da mishi ne zaka biyo dan ne ki bashi ma na ka ji mene ba barka fara ganin ka biyo ta kofar gidan mu mai indo na ya haka yi ne kana ji ko ne ne yanzu na ga me gari yana bacci ni so nake mu je ka ja min gemu ye mun ne gari indo kuma to ba na san kana so na ba kuma ni so nake ka jage min shi shikenan shikenan indo kuma karki ani ne ka so min shi yana yana can kan kwana ya shin fita tabur ma yana ba to me yasa sai gemu indo to ni ina san ga kana jin gemu shi ne ba shi ne yake mana ba to ni ma na son jin ka ta gemu shi nan
waje. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yau kuma wa na samu kana motsawa zan liman dan hayatin dan girman uban kamalin warka dan girman ubanka dan ilman dan hayatin dan girman uban kamalin inusa ka hakuri dan girman uwarki ki hakuri dan girman Allah dan annabi malai inusa banza hindo zan kirga uku kinji Eh, ya Indo. Sam. Bi you. Sam. Indo. Lah. Aku Indo.